Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen C News Hausa. Gwamnatin jihar Plateau ta gargaɗi Malam Yahaya Jingir. Gwamnatin jihar Plateau a ranar Asabar da ta gabata ne ta gargaɗi shugaban kungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wato Sheikh Sani Yahaya Jingir kan taka dokar gwamnatin jihar na dakatar da sallar Juma'a saboda yaduwar cutar coronavirus. A jawabin sakataren gwamnatin jihar Ɗanladi Atu ya rataba hannu ya kuma bayyana cewa gwamnatin ba za ta lamunci irin wannan halin take doka ba wanda zai iya sanya rayuwar mutane a cikin hadari. Ɗanladi Atu ya ce gwamnatin ba za ta lamunci irin wannan halin rashin mutunci na saba doka da wasu mutane ko kungiyoyi suke yi ba. Idan za ku iya tunawa a ranar Laraba ne gwamnan jihar Samuel Bako Lalong ya ba da umarnin kulle kasuwannin jihar don gujewar cutar COVID-19. Shugaban kungiyar Izalan ya ce a ranar Juma'a shi da mabiyansa sun halarci sallar Juma'a da hujjar cewa babu wanda ya kamu da cutar a faɗin jihar. Kafar sadarwa na Legit Hausa ta rawaito cewa malamin ya tara mabiyansa ya kuma gargaɗe su da su bi dokan gwamnati don kare rayukan al'umma. Ya kuma kara da cewa ba wanda ya fi karfin doka kuma gwamnati za ta iya ɗaukar matakin da ya dace. Ku kasance da C News Hausa don samun labarai dangane da COVID-19 wato coronavirus.